الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. barkanmu da wannan marice na asabar 15 haka ne ga watan zulqa'ada a shekara ta 1439 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina wanda ya daidai da 28 ko da tara 28 ga watan bakwai a shekara ta 2018 miladiya a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga masjidil qur'an dake unguwar Bacirawa a garin Kano. Yau zamu tashi kitab na biyu cikin littafin al-lu'lu' wal marjan shine kitabut tahara kuma wannan shine darasin mu na 30 da shida ne ko 36 mala yace babun wujubut taharati lis-salati babun da yake bayani akan wajibcin yin tsarki ga wanda zai yi sallah. Tsarki wajibi ne da dukkanin kashe-kashensa. Tsarki na farko tsarkin zuciya shine tsarkin niyya domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowa gwargwadon niyyarsa gwargwadon yadda aiki zai samu karbuwa ko rashin karbuwa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kaga kenan tsarki na farko shine tsarkin niyya. Tsarki na biyu tsarki na gangar jiki, taharatul badan, daga dukkanin abin da ke karya alwala da wanda idan ya karya alwala kuma zai wajabta wanka, wanda shi ma ana kasa shi kaso biyu a ce alhadasul asgar da kuma alhadasul akbar. Babban kari da karamin kari wanda zai karya alwala kuma idan an yi alwala shi kenan. Babban kari wanda in an yi shi ya karya alwala kuma sai an yi wanka, shine kamar fitan mani, kamar daukewar jinin al'ada, an gane ko wannan duk babban kari ne. Karamin kari kuma kamar bawali, kamar bayan gida, kamar hutu. To sannan akwai daharatus saw, tsarki tufafin mai sallah. Dole ne lokacin da zaka yi sallah ka tabbatar da cewa tufafinka a tsarkake yake, domin ubangiji ya ce wasiyabaka fa tahhir, tufafinka ma ka tsarkake shi. To haka nan daharatul buqa, tsarki na wajen sallah din kanta, domin baya yiwa a yi sallah a wajen da bayi da tsarki. Manzo Allah ya ce ju'ilal liyal ardu masjidan wa turbatuha tahuran, ko ju'ilal liyal ardu masjidan wa tahura. To da dai malam yana bayani akan wajibcin yin tsarki ga wanda zai yi sallah da dukkanin waɗannan ma'anoni da muka ambata na tsarki. Hadisi mai lamba ta 1134, hadisu abi huraira anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hadisin abu huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallar ɗayanku idza ahdasa, in dai yayi kari, hatta ya tawadda har sai yayi alwala. Kaga anan ana magana ne akan kari karami, domin shine wanda alwala take jatta shi. Ma'ana idan mutum yayi bawali ko yayi bayan gida ko yayi hutu, to kaga alwalarsa ta kare, ba zai je yayi sallah haka ba har sai yayi me, sai ya sake alwala. Idan bawali ne sai ya kama ruwa, in ba haya ne nan ma sai yayi tsarin nan kuma ya zo ya alwala. Amma idan hutu ne kawai, to nan kuma babu bukatar sai kayi tsarki, kawai sai ka zo alwala. Akwai wanda ko hutu yayi tusa kenan ko sai yayi tsarki, wannan kuskure ne, ba a yi wa tusa tsarki. Da haka dai annabi ya ce duk wanda ya kari to Allah baya karɓar sallarsa har sai yayi ne, har sai yayi alwala. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 70 shine kitabul hiyali. Babi na biyu shine babun fi salati,
babi mai biye wannan babu sifatil wudu'i wa kamaliha, an gane ko ka ce babu sifatil wudu'i wa kamaliha ko babun sifatul wudu'i wa kamaluha, duk wanda ka karanta yayi. Wancan alal ibtida'i wal idafa, wannan kuma alal ibtida wal khabar. hadisi mai lamba ta 135 hadisu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, hadisin sayyidina Uthman dan Affan Allah ya kara masa yadda, da abi ina'in. Wata rana sayyidina Uthman yace a kawo masa buta ko ƙwaryar alwala, sai aka kawo mai, fa afraga ala kaffaihi thalatha mirarin, sai kwararo wa tafukan hannunsa ruwan daga ƙwaryar ko butar kwararowa sau uku. Idan aka ce marra sau ɗaya, mirar sau da yawa sama da ɗaya, marratai ne sau biyu, ko marrat ko mirar dukkaninsa jam'i ne na marra, ma'ana yin abu sama da sau ɗaya. Ya kwararo tafukanninsa ruwan sau uku, fagasalahu ma ya wanke su a tare da juna. Ya irin abin da Bahaushe ke cewa alwalar kuda, ka haɗa hannayenka guda biyu ka ciccuɗa su a tare da juna, an gane ko? ثم sannan adkhala yaminahu fil ina'i, sannan sai ya shigar da hannunsa na dama kuma cikin ƙwaryar. Idan mutum zai yi alwala, idan kwanan da yake ɗauke da ruwan ko ƙwaryar buɗaɗɗiya ce hannu zai shiga, to da farko idan ka wanke hannunka sau uku ba tare da ka sa hannun a cikin ruwan ba, kowanne na daman ko na hagun, kawai za ka rinka karkatowa haka ka wanke. To bayan ka wanke sau uku sai ka mayar da ƙwaryar ko butar ko kwanan ruwan alwalar damanka, to sai kuma ka koma sanya hannun dama kana ɗebowa. Da farko ba za ka dilmiya hannunka ba, gudun kar ya zama hannun akwai datti kaga ka zuba shi a cikin ruwan. Da haka da sayyidina Usman ya wanke hannuwansa uku a waje, sai kuma ya sanya ƙwaryar alwalar a hannunsa na dama, sai kuma ya sa hannunsa na dama. Fa madmada wastanshaq, yayi kuskuren baki ya shaki ruwa, a tare da juna ake yi sau ɗaya. Abin nufi da ɗiba ɗaya. Akwai mutanen da zaka ga wajen alwala sai sun gama wanke baki sau uku daban, sannan a zo a shaƙar ruwa shi ma sau uku daban, wannan kuskure ne. Ɗiba ɗaya ake yi, rabi a sha rabi a shaƙa, sai kuma a biyo da facewa da hannun hagu. Wannan shine abin da ake kira salasin min salasin a yaren malaman fiqh. Akwai abin da malaman fiqh suke cewa sittin min sittin, ko salasin min sittin min salasin, ko salasin min salasin. Ma'ana ka ɗebi ruwa sau shida kuma ka yi aiki shida. Shine ɗiban ruwa sau uku a wanke baki, sannan sau uku a shaƙa a face, kaga ɗiba shida aiki shida. Wannan bai da asali a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Akwai kuma ɗiban ruwa sau uku sannan kuma aiki sau shida, an gane ko? Shine salasin sittin min salasin. Ka ɗebo ruwan ɗiba ɗaya ka yi kuma aiki biyu, ka ɗebo ruwan ɗiba ɗaya ka yi aiki biyu, rabi ka gunsa a baki rabi ka shaƙa ka face. Wannan shi yake da asali a sunna, wannan shi yake da asali a sunna. Da haka duk inda zaka ji an ce kuskuren baki, tare ake haɗe su da shaƙarwa, ba a raba su. Fatamadmada wastanshaqa, yayi kuskuren baki ya shaƙi ruwa. Wajen kuskuren baki in ga dama ka iya yin aswaki, ko ka iya sa ɗan yatsan ka cuccuɗa, amma ba dole bane ba. Ita kalmar almadmada shine sanya ruwa a baki tare da mammotsa shi, kuma in ka ga dama ka zubar, in ka ga dama ka shanye. Ba inda zaka ji a bayanin alwala an ce an kuskura ruwa an zubar, da aka kuskura an barka kai yadda ka ga dama da kuskurar, ko ka zubar ko kai me, ko ka shanye. Amma shaƙa in an shaƙa sai a ce an yi me, an face. Da haka a shaƙa ana facewa, amma a kuskuren baki malamai suka ce duk wanda aka yi duk ɗaya ne, ko ka shanye ko ka zubar. Zai iya yiwa ka shigo alwalan ne kana jin kishirwa, kuma ruwan daman ba wani wadatacce bane, to kaga a madadin ka zo ka sha sannan ka zo kuma kuskura baki, ka raba aiki biyu. To sai ka bari in ka zo kuskura bakinka da ka kuskure ka shanye abinka. Thumma sannan gasala wajhahu, ya wanke fuskarsa salasan sau uku, an gane ko? Ma'ana wanke fuska a nan ya zo sau uku,
wanke hannaye su ma ya zo sau uku. To amma kuskuren baki da shaƙa ruwa nan ba a faɗa adadi ba, shi ma dai asali shine ana yi ne sau uku, amma in an yi sau biyu ko sau ɗaya ma ba a yi laifi ba, yayi. Wa yadaihi sannan ya wanke hannayensa ilal mirfaqaini zuwa gwiwar hannu salasan su ma sau uku. An gane ko idan za a wanke hannu zuwa gwiwar hannu, duk da an gama wanke hannu zuwa wuyan hannu a farko, to amma a nabiyin ma hannu zuwa gwiwar hannu sai an rinka shigar da hadda farkon yan yatsu da tafin hannu. An gane ko wani zaka ga shi tunda ya ga ya wanke nan da farko, to in ya zo iya nan zai tsayawa, wanda wannan kuskure ne. thumma masaha bi ra'sihi sannan kuma ya shafi kansa, ma'ana ya shafi kai tun daga mahudar gashi har izuwa ƙeya, tun daga goshi har izuwa ƙeya, to wannan shine. thumma ghasala rijlaihi salasan sannan ya wanke kafafuwansa su ma sau uku. To shafar kai nan ma ba a faɗi sau nawa ba. Malamai suka ce asali shine shafar kai an fi yin ta sau ɗaya, amma da mutum zai yi sau biyu ko sau uku shi ma bai yi laifi ba. Amma dai shafar kai da shafar kunne to asali shine a takaita akan ɗaya. Da haka summa sannan gasala rijlaihi wanke kafafuwansa salasa mirarin su ma sau uku ilal ka'abaini zuwa idan sawu. To anan ma sau da dama mutane ba wanke kafa sau nawa uku, kawai dai a tittila ruwa da buta har sai an gama. Wanda ma kafa ana so a wanke ta sau uku, ka wanke sau ɗaya ka tabbatar ta wanku ko ina da ko ina, sannan ka maimaita sannan ka sake maimaitawa. Duk inda aka ce a wanke sau uku ba ana nufin da farko ka ɗan yi rabi sannan da biyu ka cika ba fa. Akwai wanda zaka ga in ya zo wanke fuska farko sai ya ɗan shafa kaɗan ya ɗan yi rabi, a na biyun sai ya ƙarasa, to da na biyun da na ɗayan duk ba su ba. Sai ka wanke duka cif cif ɗaya kenan, sai ka sake maimaitawa biyu, sake maimaita uku. Hakanan hannu sai ka wanke duka daidai ɗaya biyu uku, ba wai ka yi rabi a na farko a na biyu ka cika ba. An fahimci wannan ko? Domin shi na ɗayan farilla ne, ko a kansa ka tsaya yayi, na biyun kuma sunna ne, na ukun kuma malaman fiqh suka ce mustahabbi ne. Ma'ana dai irin abin da Bahaushe ya ce wai mai kyau ya ƙara da wanka, inda da na ɗayan ka tsaya ma ya isa. thumma sannan qala yace shi sayyidina Usman din kenan, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, duk wanda yayi alwala irin alwalata wannan. To sai ka kalli alwalar da kyau tun daga farko har zuwa ƙarshe yaya take. Uku ce, wanke hannu sau uku, an gane ko, kuskuren baki shaƙa ruwa sau uku, wanke fuska sau uku, an gane ko, wanke hannu zuwa idan gwiwar hannu sau uku, shafa kai sau ɗaya. An faɗi shafar ba a faɗi dawowar ba, to amma har da dawowar. Kuskuren baki ma an faɗa ba a faɗi zubar da ruwan ba, shaƙar ruwan ma da aka faɗa ba a faɗi facewar ba. Duk a wasu ruwayoyin akwai. Duk abin da aka san ko ba a faɗa ba za ka fahimta, to ba sai an gaya maka ba, domin duk wanda yake alwala ya san an shaƙi ruwa facewa ake, in an shafa kai aka tafi dawowa ake. An gane ko? Tare da cewa anan ma ba a faɗi mashul uzunaini ba, shafar kunnuwa ba, to amma dai akwai. Tunda an faɗi shafar kai, ai asali kunnuwa bangare ne na me kai, al'udhnani min ar-ra's, da haka su ma sai a shafe su. Sannan wajen shafar kunne ba ta kai ko ina da ko ina fa sai ruwa ya taba ba a kunna, wani zaka ga sai ya haka kamar zai tsinke kunnan nasu. Kawai abin da aka ce yan manuni yan yatsunka guda biyu ka toshe kofar kunnan da su, dan gudun kada ka je ruwa ya shiga maka kunne. In ka toshe iya waɗannan ibahama babban yan yatsa, su kuma sai su biyo baya haka shikenan. Amma wani sai ga sai ya ciccusa wani haka ya haka, kowa ya koya masa koko, ya ɗauka da aka ce shafa ko ina sai an shafa. A'a, to matukar mutum yayi irin wannan alwala tun daga farko har zuwa ƙarshe tare da niyyar sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma sannan salla raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu ta nafila, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu, a ciki babu zancen zuci. Kai kokari tunda kace Allahu akbar haka kai assalamu alaikum ba kai tunanin wani abu ba sai sallar,
wannan wani assignment ne, wata bananza ce, wata garaɓasa ce. In dai ka iya wannan, gofira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk zunubanka da suka gabata tsakaninka da Allah an yafe ma. Inda gizon yake sakarsa shine kai sallah tun daga farko har ƙarshe baka yi zancen zuciya ba, wannan abu ne mai wahala. To amma ana iya yi, tunda shari'a ta ce a yi, ai ya nuna ana iya yi. Da ba a iyawa ba za a ce a yi ba. To amma an san cewa yin kuma yana da wahala, shi yasa sai aka sami gara basa wanda ya yin, to ga wani lada gwaggwaba da za a bashi. An gane ko? To kuma wannan sai ya nuna kenan zancen zuci baya karya ne sallah, sai dai yana rage ladanta, amma zancen zuci baya bata sallah. Kuma dan mutum yayi zancen zuci baka cewa sallarsa ba ta yi ba, sallarsa ta yi, sai dai shi da wanda bai yi ba ladan su ba ɗaya ba. Kamar wani labari da ake bayarwa, an cewa wani waliyi ne, irin waliyanmu dai na Kano, Allah ya ƙara lafiya. Wai wata rana yana sallah, sai wani sarki ko sarkin garinsu ne ya hawan sallah ya biyo ta gefen masallacin. Sai da aka idar da sallah da ala gafata malam ya fito waje, sai ga duk kashin dawaki sun wuce ta gefen masallaci. Sai ce me ya faru ne? Duk ka ga irin sarewar da ake a wasan sallah da kiɗe-kiɗe da me. Aka ce masa ala gafata malam, ai ana sallah sarki ne ya wuce. Sai juyo ya kalli mamu ya ce to kun ji wucewar? Suka ce mun ji. Ya ce to ku sake sallah. To wannan zai iya yiwa yayu, zai iya yiwa bai yiwu ba, amma dai baya nuna cewa dan hakan ta faru ka ce mutane su sake sallah. Dan me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa nakan kabbara sallah nufi na in yi dogon karatu, amma ina fara karatu sai in je kukan jarirai a bayana. Iyaye sun zo da 'ya'yansu 'yan ƙanana za su bi ni sallah, sai 'ya'yan su fara musu rigima. Yace to ina jin haka sai in takaita sallah dan in yi sauri in sallami uwa ta je ta kula da ɗanta, domin ba yadda za a yi uwa hankalinta ya kasance a wani waje in ɗanta yana kuka. Duk inda ɗanta ya bata kuka to hankalinta yana can. Wata rana manzo Allah ya kabbara sallah asuba, an san ya fi tsawaita sallah asuba, amma sai aka ji ya karanta idza ja'a nasrullahi. Aka ce ya ka takaita, yace naji iyaye mata ƴaƴansu su ne musu kuka a baya, dan in sallame su maza su je su kula da ƴaƴansu. To ka annabi ma yana sallah ya ji wani abu, kai kuma wani ya ji wani abu ka ce je ya sake sallah? A ga ba daidai bane. Hafizu Zahabi Shamsuddin a cikin littafin Siyarwa Alamin Nubala ya kawo kissar irin yadda magabata suke shagaltuwa da ibada. Da ya zo tarjamar Urwa ɗan Zubair jikan Sayyidina Abubakar ne, ɗan na Asma'u ne, kanin Abdullahi ɗan Zubair. To Urwa ya yi ciwon kafa mageduwa, irin ciwon da in ya ci kafa a da sai dai a yanke. To za a yanke wa Urwa ɗan yatsa saboda mageduwa ta cinye masa kafa. Lokacin da aka zo wanzamin zai yanke kafar, ya rinka raki ya kasa tsayawa, sai matarsa ta ce je ka in ya tada sallah ka zo, saboda irin yadda hankalinsa yake tafiya zuwa ga Ubangiji in yana sallah. Da aka da Urwa ya kabbara sallah, wanzami ya sa aska ya yanke kafar amma bai sani ba, ya yanke dan yatsan. Sai da aka idar sannan ya ga jini, sannan kuma zafin ciwon ya zo masa. Zahabi ya faɗi wannan. To amma ire-iren waɗannan malamai suka ce wasu abubuwa ne wanda khawariqul adat, zai iya yiwa ya faru, zai iya yiwa bai faru ba. Dan ya faru ga wani wata falala ce, ba dole kuma ka ce ni sai ya faru ga ni ba. Ni shine kai shine, kuma baya nuna cewa yanzu dan wani ya ji kana sallah ya ka ji cin naka ya cije ka ba za ka tsaya ka sosa ba, ka sosa ka zazzage wandanka kar ya ƙara ɗan damu. Wannan ba laifi ba ne ko shakka ba. Allah ya dace. Ana dai son sallah, mutum in zai yi sallah ya tara hankalinsa, ya yi ƙoƙari ya halarto Ubangiji, ya yi ƙoƙari ya nisanci zancen zuci gwargwadon iyawarsa. Amma ka sani shaidan fa ba zai kyale ka ba. Annabi ya ce da zarar an yi kiran sallah shaidan zai gudu yana ihu, ba zai dawo ba sai an gama kiran sallah. Da zarar za ya kama zai sake guduwa yana ihu, da zarar an gama iqama an kabbara sallah sai ya dawo. To sai yazo yana bin zukatan bayi yana jefa musu waswasi. Yazo wajen wannan ya ce masa anya alwalaka bata karye ba, yazo wajen wancan ya taba maka can, yazo yace har sai ta kai yana kama duburan mutum ya buda ya hura
dan ka ji cewa wai kamar kayi tusa sai annabi ya ce ahir dan ka ji wannan karka yadda bayan ya hura ma ka ji kamar iska ta fita kuma zai zo ya rada ma a zuciya ya ce ka fa yi tusa ya ce to in ka ji haka ka ce ƙarya ne amma a zuci kar a je ana sallah ka ce ƙarya ne sai ka ce ƙarya ne ma'ana ba gaske bane ba da haka manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya ji haka kada ya katsa sallar sa hatta ya sama a sauta ko ya ji da rihan har sai in ya ji ƙara fitar tusar ko kuma ya ji doyinta wannan kadai shi yake sa ka katse sallar ka wani ikon Allah idan mutum yana sallah duk abin da ya manta yana iya tunowa yanzu idan da za ka yi ƙoƙarin ka tuno wani abu ka kasa in dai na duniya ne shiga sallah za ka tuno shi yanzu nan kuwa shi kuma bature ya ce in kana kashi shi yasa bature ya yi masai na zama saboda ya ɗauki ban ɗaki wajen tunani bature idan ya hau wannan masan ya zauna to har da biro da takarda wasu suke shiga saboda wai idea tana zuwa a lokacin sai ta rubuta asarar duniya to amma mu kuma sallah ita take tunawa mutane al'amura saboda shedan ba zai bakka ba da ya bakka kai sallah lafiya gwanda ya tuna ma duk wata badakalar duniya wata rana wani mutum attajiri ne a zamanin da lokacin babu banki mutanen da yadda suke su boye kudin su sai su sa a tukunya kun san tukunya gara ba ta cin abin da aka sa a tukunya aka rufe saboda ita gara ba ta cin tukunya wannan shine hikimar da yasa a makabarta ake mai rufe mutane da tukunya saboda gara ba za ta shiga ba ta cin tukunya to sai mutanen da sukan sa kudin su a cikin tukunya sai su rufe bakin sai su nemi wani waje can a daji sai su haka sai su rufe to idan mutum ya haka wani sai kaga idan ya shiga halin bukata sai ya je binciko kudin sa ya ɗebo kamar kai ne ka kai banki aje in kana bukata sai ka je ka karko to wani sai kaga ya aje kudin kuma Allah ya sa tsawon lokaci bai tuna ba wani sai ya aje kudin har ya mutu sai kaga sai wata rana an siyarwa da wani filin shi sai ya zo a bagaze hako shi yasa irin wannan kudin da ake hakowa akwai zakkasu su ake kira rikazi manzo Allah ya ce wa fir rikazil khumus idan aka sayar maka da wata gona ko wani fili ka zo ka haka sai ka tono tukunyar kuɗi ta wani to ba za a ce ka kawo ba amma ka raba 5 ka ɗau 4 ka bayar da 1 ga baitul malin musulmi shine rikazi to wata rana wani attajiri a zamanin Imam Abu Hanifa ya binne kuɗinsa tsawon lokaci bai tuna ba bai shiga bukata ba har ya daɗe har ya manta ma a ina ya binne kuɗin to shikenan wata ranar da bukata ta matso shi sai ya zo da nufin ya tuno ina ya binne kuɗin yayi juyin duniyar ya tuna ya kasa sai ya zo ya gaya wa Imam Abu Hanifa Allah gafata malam kuɗi na binne shekaru aru kawai yanzu bukata ta taso min kuma na rasa a ina ma na binne su na rasa yadda zan yi in tuno sai ya ce masa je kai alwala kai sallah yana yin alwala ya kabbara sallah Allahu akbar raka'a farko sai tuno inda kuɗin sa yayi sauri ya da sallah ya je hako kayansa sai ya taho wajen Imam Abu Hanifa yake tambaye sai ya ce Allah gafata malam wannan lakanin a ina aka same shi ce wannan ayabu ne mai sauki ai daman ita mantuwa asali shedan ke haifarwa da dan adam ita wa in ma yunsiyannaka ash-shaytan fa ansahu ash-shaytan an gane ko da haka asali shedan shi yake haifarwa da yan adam mantuwa tare da cewa gada suka yi daga ubansu Adam amma shi kansa Adamu din waye haifar masa da mantuwar shedan ne fa waswasa ilaihi shaytan shedan ya kimsa masa waswasi kuma ya mantar da shi umarnin da Allah ya masa na kare shi wancan bishiya da haka mantuwa ta shedan ce to shi shedan a madadin ya baka kai sallah lami lafiya ka samu ladan Allah wannan gara basa to gwanda ya tuna ma ko miliyan nawa ce ka je ka dauko mana shi da kai ribar lahira wanda kai ribar duniya a wajensa saboda daman shedan yana da dabaru da yawa na farko ko dai ya hana ka ibada gaba daya in ya ci karfinka anan to shikenan idan ya ga ba zai iya hana ka ibada ba to sai ya biyo maka da san falala ka fi damuwa da abubuwa na falala akan abubuwa na farilla abubuwa na falala akan abubuwa na farilla tun bai damu da ya sallolin farilla a jam'i ba amma da daddare zai tashi ta nafilfili to me kenan aka yi ai gwanda ka kiyaye sallolin farilla a jam'i da daddare kai ta baccinka to amma shi san ba zai iya hana ka wancan ba to sai ya sa maka ka shagala da wancan kai sako-sako da wannan
ko kuma ya zo ya sa maka al-ijab jiji da kai kana yi kana ganin ba dama ne, wai gwari ya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne. Ko ya so ya sa maka san bid'a, kai ta yin abin da annabi bai sa ka ban, an magana ka ce ai addini ne, ai kaza ne, ai salati ne, ai hailala ce, me a ciki? Ba komai a ciki, Allah ne dai bai sa ka ba, aikin baban giwa kake yi. Allah ya kiyaye. Da haka manzo Allah ya ce thumma salla raka'ataini, sannan mutum ya zo ya salla raka'a biyu, namiji ko mace, la yuhaddisu fihi ma nafsuhu, baya zancen zuci a ciki, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk abin da ya gabata na zunubansa an gafarta masa. To anan musu malamai suka ce duk abin da ya gabata na zunubai ana nufin kanana, domin su manyan zunubai ka'idar su Allah baya yafewa sai an yi tuba, sai an yi nadama, sai an janye an daina. Duk abin da yake babban zunubi to ka'idarsa shine ka nisance shi kuma ka tuba sai Allah ya yafe maka. Illa man taba wa amana wa amila salihan wa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Idan mutum yana shan giya ko yana zina ko yana cin riba ko makamancin haka, wannan sallah raka'a biyu kadai ba ta sa a yafe masa wannan, sai yayi me? Sai ya tuba, sai ya daina. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم، هذا أقوى شرط توبة. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، هذا قتل النفس من الكبائر، الشرك من الكبائر بل هي أكبر الكبائر. sannan kuma mi az-zina wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To sai Allah ya ce wala yaznuna wa man yaf'al zalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhanan, sai ce illa man taba. Ashe akwai sharadin tuba. Da haka waɗannan salloli da dukkanin ayyuka na falala da za a ce in kai an yafe ma zunubi ana nufin ƙanana, amma manyan sai an tuba. Sannan ko ƙananan ma wanda ke tsakaninka da Allah, wanda ke tsakaninka da wa mutane ƴan uwanka, kar ka ci bashin wani ka ce ai nayi sallah raka'a biyu ba zancen zuciya ci ruwa ta sha, a'a sai ka biya shi kuɗin sa. Wannan haƙƙin dan adam ne, Allah baya shiga tsakani, ku je ku warware da juna. An fahimci wannan ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 4 shine Kitabul Wudu, babi na 24, babul wudu'i salasan. Babi mai biye wannan babun fi wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake bayani akan alwalar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala. Wancan hadisin da muka karanta a farko shi ma alwalar annabi ya koyar, amma siga daya, wanda kuma akwai waɗansu sigogin banda wata. Akwai sigogin wankewa sau ɗaiɗai, akwai sigogin wankewa sau bibbiyu. Duk inda aka ce sau uku nan ka iya yin sau ɗaiɗai, ka iya yin sau bibbiyu. A wasu sigogin ma wani wajen ai biyu, wani wajen ai uku, wani wajen ai biyu, wani wajen ai ɗaya. To duk wannan dai yana daga cikin alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mai lamba ta 136, hadisu Abdullahi ibn Zaid, hadisin Abdullahi dan Zaid. Abdullahi dan Zaid cikin sahabbai mutum biyu ne. Akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbih. Bambancin da ake gane su da shi kawai sunan kakan. Abdullahi dan Zaidu dan Asim, Abdullahi dan Zaidu dan Abdurrabbih. To Abdullahi dan Zaid dan Asim shine wanda hadisin sa yazo a alwala. Duk inda kaji Abdullahi dan Zaidu a babin alwala to dan Asim ne, Abdullahi ibn Zaid ibn Asim. Amma idan kaji Abdullahi dan Zaidu dan Abdurrabbih shi kuma hadisin sa a babin kiran sallah, shine wanda yayi mafarkin kiran sallah. To kaga anan ba a gaya mana wanne bane ba, domin ba a kawo mana suna na ukun ba ballanta na mutance, illa iyaka kawai wannan ka'idar da malamai suka bayar. Abdullahi dan Zaid dan Asim shi ya rawaito hadisai a babin alwala, Abdullahi dan Zaid dan Abdurrabbih shi ya rawaito hadisai a babin kiran sallah. To wannan Abdullahi dan Zaid dan Asim yace su'ila, an tambaye shi an wudu'in nabi, game da alwalar annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kaga su sahabbai komai za su yi sai su ce na annabi, komai na annabi, wanda wannan shine tsantsar addini. Idan aka ce maka zikiri ka ce na annabi, sallah ta annabi, zakka ta annabi, aikin hajji na annabi, komai na annabi.
kar ka yadda a haɗa ka da wani a cikin addinin ka ba annabi ba domin shi Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni haka komai namu mu kokari mu ga mun danganta ga annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka yadda wani malami ya ma wayo ya ce kai ka ji wai yaro mara kunya zikirin na annabi za ka isa ka iya na annabi ne wayo ne kuma wata dabara ce ta shedan ga daman ban ce zan iya yi nasa 100% ba amma Allah ya in kwatanta ai daman ban isa in yi 100% ba shi yasa sahabbai ma suka zo suka tambayi nana Aisha game da sallar annabi da daddare a gida tace yana sallah raka'a 4 amma fa kar ku tambaye ni tsawo da kyau don ba za ma ku iya irin nasa ba amma dai ga yadda yake yi manzo Allah a raka'a daya sai ya karanta Baqara ya karanta Ali Imran duka wajen izu 8 a raka'a daya ka isa yanzu kaga a tahajjudin mu akalla wannan wajen kwana nawa ne 2 ko ba masu izu hurhudu amma manzo Allah a raka'a daya yake wannan tak kuma raka'a 11 yake yi sauran nawa kenan ake yi kaga maganar daman ka kamo shi ba za ka iya ba yakan yi sallar dare har kafarsa ta kumbura har ta yi ruwa har ya rinka fashewa kamar yayin gyambo amma ba zai daina ba sallallahu alaihi wasallam ba zai iya wannan yanzu kai da kai raka ɗaya minti 10 minti 5 sauro ya dan cije ka rinka wutsul kenan haka ba za ka iya ba to amma a kwatanta tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu ku kwatanta ko ba za ku iya kamo su ba domin mutanen kwarai kwaikwayon su ma kadai riba ce kamar yadda mutanen banza kwaikwayon su ma kadai hasara ce da manzo Allah yake man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum duk wanda yake kwaikwayon mutane shi dan cikin su ne in kana kwaikwayon annabi sai ka tashi a jama'ar annabi kana kwaikwayon su ban mali su tufa su arkeli su David Beckham su Ronaldo su Ronaldinho su malanho wani malanho yake kaga kai ma yake zama wani malanho Allah ya kiyaye to da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sahabbai komai nasu sukan kokari su kwaikwaye shi sukan kokari su kwatance shi domin su samu albarkar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai dan su za su iya kamo shi 100% ba to shi wannan Abdullahi ibn Zaid da aka tambaye shi game da yadda annabi yake alwala fa da abi taurin sai yace a kawo koko taur a larabci shine koko mu a Hausa muka ce taure me kenan namijin akuya ko to amma a larabci taur ana nufin koko da aka fa da abi taurin mimma in sai yace a kawo koko na ruwa fatawadda sai alwala lahum ga su masu tambayar wudu annabi irin alwala annabi ma'ana yayi nuna musu abin practically ba da baki ba a aikace wanda malamai suka ce at-ta'limu bil fi'li awqa'u fi an-nafs min at-ta'limi bil qawli ka koya wa mutum aiki a aikace yafi ka gaya masa ka kwatanta masa sai yafi fahimta in ka ya gani a aikace shi yasa da alwala da wankan janaba duk annabi a aikace da sallar kan aikin hajji a aikace domin in yayi a aikace sai an fi fahimta sama da me kawai a magance yanzu kawai kana kwatantawa mutum ga yadda za a yi ga yadda za a yi amma in ka tashi kai da aka aikace to sai ya fi fahimta da aka practical better than theory da aka waye musu alwala a aikace irin ta annabi to ga yadda yi fa akfa ala yadihi min at-tawri ya karkato ruwa akan hannunsa daga wannan koko فغسل يديه sai wanke hannuwansa guda biyu salafan sau uku thumma adkhala yadahu fi at-tawri daga baya sai ya koma shigar da hannunsa na dama cikin kokon fatamadmada yayi kuskuren baki wastan shaqa ya shaki ruwa wastan sara ya face bi salasi gharafatin da kamfata uku kowace kamfata ɗaya aiki biyu kowace kamfata ɗaya aiki biyu thumma adkhala yadahu sannan ya sake shigar da hannunsa cikin kokon ya ɗebo ruwa fa gasala wajhahu ya wanke fuskarsa salatan sau uku thumma gasala yadayhi marratayn sannan ya wanke hannuwansa guda biyu kuma sau biyu to kaga nan hannu zuwa gwiwar hannu a wannan sigar sau nawa sau biyu a waccan sigar kuma sau nawa sau uku da ka yi sau biyun a nan alwala annabi ce yi sau uku ma alwala annabi ce wanda ya sau uku yayi wanda ya sau biyu ma yayi thumma sannan adkala yadahu ya sake shigar da hannunsa cikin koko yadda ya tabo ruwa fa masaha ra'sahu ya shafa kansa fa aqbala bihima wa adbara ya faro daga gaba yayi baya mana daga goshi zuwa kiya
to kaga wannan anan an faɗi shafar kai daga inda aka fara da inda aka tafi amma a can ba a faɗa ba ko ba haka ba idan kuka koma can za ku ga a waccan alwalar babu magana shafar kai akwai magana shafar kai amma babu maganar fa aqbala bihima wa adbar to sannan a can an faɗi shafar kai amma ba a faɗi nawa ba kamar yadda mun faɗa anan kuma sai ce marratan wahida shafar kan sai yayi sau ɗaya da ka ruwayar da take nuna shafar kai a alwala sau ɗaya ce ta fi ƙarfi sama da ruwayoyin da suke nuna a iya yi sau biyu ko sau uku tare da cewa akwai ruwayoyin an gane ko thumma sannan gasala rijlaihi ya wanke kafafuwansa biyu ilal ka'abaini zuwa idan sawu to anan ba a faɗi adadi ba amma a can an ce su ma sau uku kafafuwa sau uku anan kuma babu maganar kafafuwa ko sau uku wannan hadisi akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da shi a cikin kitab na hudu shine kitabul wudu babi na 39 shine babu ghaslur rijlaini ila al-ka'bayn babin da yake magana akan wanke kafafuwa guda biyu zuwa idan sawu babi mai biye wannan babun al-itaru fil istinsari wal istijmari babin da yake bayani akan yin wuturi wajen al-istinsari shaƙa ruwa da facewa wal istijmari da yin tsarkin dutse istijmar shine tsarkin dutse to ana son a yi wuturin kuma ya fara daga uku ba ƙasa da uku ba domin asalin wuturi yana fara ne da ɗaya an gane ko to amma akwai wajajen da shari'a ta ce a yi wuturi amma tana nufin daga uku za a fara banda ɗaya kamar me kamar wankan gawa wuturi ake amma ba ɗaya banda ɗaya a cikin wuturin an gane ko kamar cin dabino ranar idin karamar sallah kan aje masallaci wuturi ake amma banda ɗaya shi ma uku zuwa sama ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko miliyan da ɗaya ma'ana dai ko ma wani adadi za ka yi daga nan ya zama lambar ba za ta rabu daidai da daidai ba shine ma'anar wuturi to haka idan mutum zai yi tsarkin dutse to abin da ake so ya yi wuturi idan aka ce tsarkin dutse ba ana nufin dole sai da dutsen ba a'a da dukkanin wani abin da zai tsarkake ka wanda ba zai cutar da al'aurarka ba kuma ba mai kima ba kuma abinci ba kuma kashin dabba ba kaga yanzu famfa abin nan wifa da tishu duk waɗannan suna iya zamowa a madadin mai dutse kamar wata takarda wacce a jikinta babu wani abu babu wani rubutu dauke da sunan Allah ko dauke da wata ayar Qur'ani ko wani magana mai kima ko hadisi ko makamancin haka za a iya yin tsarki da ita to amma takardar kuɗi duk wadata haramun ne ka katse kashi da takardar kuɗi ƙosai haramun ne kai tsarki da ƙosai ko waina ko bushashiyar gurasa ko kuli-kuli ko gayan tuwo bushashe wannan duk haramun ne saboda abinci ne in kana takamar kai ka wadata da shi wani yana bukata to haka nan kashi na naman da muka ci muka yar haramun ne yin tsarki da shi saboda shi kashin da dan adam ya ci yayar to abinci ne a wajen aljanu yana daga cikin hanyoyin da aljanu suke shiga jikin dan adam sanya musu kashi a cikin najasa domin abincinsu ne to haka nan kashin dabbobinmu kashin akuya kashin saniya kashin raƙumi haramun ne katsar kashi da shi ko haramun ne a sashi a me a najasa saboda dabbobin aljanu su kuma wannan shine abincinsu abinci kashin da ka ci ka gwaigwaye ka siɗe ka tanɗe kana yarwa in wani aljani ya karyo wannan kwanar shi zai gan shi kamar ba a ci ba da haka shi sai ya ɗauka ya ci to a lokacin kila wani ya yarda kashi wani aljani ya gano ya taho a guje shi ya ga kafar kaza zai zo ya ɗauka kai kuma ka ɗauka ka sa mai akwata to in ba ku wasa ba za ku wanye lafiya ba in kai wasa sai ya bige ka ya wuce da ya ɗan zungurike ka ya haɗa ka da aiki kenan da ya zo ya ɗan hura kunnen ka yi kenan sai ka ji an ce an je asibiti an duba ba a ga komai ba an wanke kunnen ba a ga komai ba wani aljani ya hura ma shi ya tsokane shi to shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wannan kada mu yi tsarki da kashi ka tsakashi da kashi shi yasa zaka ga gidajen da suke kokarin kulawa da addini matan da suke da ilimin addini ko kashi aka ci a gida aka tattara ba a sa shi a asalin bola sai dai a ware shi a sa shi a wata leda daban a je a zubar saboda girmamawa aljanu su ma abincin su domin kai baka ganin su suna ganin ka
faɗa da wanda baka gani ko yafi karfin ka sai dai ka ba a hankali. Da haka maganin kar aikar a koma. To da haka dai lokacin da mutum zai yi tsarki da wani abin da ba ruwa ba, ko toilet paper ko wata takarda, an gane ko tissue ko wiper da ake wa yara, to kayi sau 3, kayi wuturi. To wannan shine abin da zamu karanta anan. Sannan mu gane timama in an rasa ruwa ake yin ta, ko kuma in akwai ruwan amma akwai wani dalilin da zai sa ba za a yi amfani da shi ba. To amma shi kuma tsarkin dutse ba haka bane. Tsarkin dutse kana da damar ga ruwan ka ki kai da dutse, ko ga ruwan ka ki kai da takarda, ko kai da tishu. Nan zaɓi aka ba mu, ba ca akai a halin larura ake tsarkin dutse ba, a'a ganin dama ne, duk wanda kai duk ɗaya ne. Sannan wani sharaɗi da wasu sukan sa cikin malaman fiqh su ce wai sharaɗin tsarkin dutse sai ya zama na ukun ya fito ba komai kal. Wannan sharaɗin ba inda aka samo shi, la a Qur'ani wala a hadisi. Haka nan wasu ce wai sai ka ji baka jin ɗoyin. Ya za ka ji baka jin ɗoyin, ka goge dubaraka da dutse, ai dole ka ji ɗoyin. Sai dai in dirjewa kai ka dirje da jini ka ɗauke fatar gaba ɗaya, ka kuma wannan Allah bai sa ka ba. To da ka dai babin da yake bayani akan shakarwa da facewa a wuturi, tsarkin dutse ma a wuturi. Hadisi mai lamba ta 137, hadisu Abi Hurairah ta anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abu Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man tawadda'a, duk wanda zai alwala daga cikin ku, falyastanfir, lalle ya shaka ruwa a hancinsa ya face. Kuma shakar ruwa ana so a yi ta sosai da kyau, ruwan ya shiga sosai, ba yadda wasu suke ba sai ga ya zungura hancin, kan ya cire hannun ma ruwan ya zilale a ƙasa. Ba haka bane ba taɓa hancin ake ba, tsayawa ake a natse a shaƙa ruwan ya tafi, sannan sai a bi a fato. Sai dai idan mutum yana azumi, to in ana azumi ba a so mutum ya matsa a wajen shaƙar ruwa. Manzo Allah ya ce da laqidu dan sabira, wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Ka kai matuƙa wajen yin shaƙar ruwa a wajen alwala sai dai in kana azumi. Da haka manzo Allah ya ce man tawadda'a du'a falyastanfir, to ya shaki ruwa kuma ya face. Wa man istajmara, duk wanda zai yi tsarki da wani abin da ba ruwa ba, dutse ko tishu ko wani tsumma ko wata takarda, falyutir, to yayi mara. To anan abinda babi yace yin wuturi a shaka ruwa da kuma a tsarkin dutse. To amma idan muka kalli hadisi, shi kuma hadisi tsarkin dutsen kawai yace falyutir, amma shakar ruwan bai faɗi haka ba. To waɗansu malamai sun fahimci cewa man tawadda'a falyastanfir wa man istajmara falyutir, kalmar falyutir ta shafi istinshaq, ta shafi istijmar. Shi yasa ma shi mai littafi ya wannan babin, dukanninsu ana son ai wuturi. To ko mun ɗauka hakan ne, amma ka sani wuturi a shaƙa ruwa ba wajibi ba ne, domin ana iya yin 2, ana iya yin 1, 2 kuma ba wuturi ba ce, kuma ana iya yin 3, amma da 1 da 3 duk wuturi ne. To amma yin wuturi a istijmari, tsarkin dutse ko tsarkin da ba na ruwa ba, to wannan kam wajibi ne, kuma wuturin kamar yadda muka faɗa yana farawa ne daga 3 zuwa sama. akhrajahu al-bukhari, imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na 4, kitabul wudu, babi na 25 shine babul istinsari fil wudu'i, babin da yake bayani akan shakar ruwa da facewa a yayin alwala. hadisi mai lamba ta 138, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kala yace idza stayqaza ahadukum min manamihi, in dayan ku ya farka daga baccin sa, falyastanfir salasan, ya shaki ruwa ya face sau 3. to wannan ya fi fitowa fili sama da wancan. Idan mutum ya bacci ya tashi sai ya zo zai yi alwala, to lalle ya tabbatar a wannan alwalar shakar ruwan da zai yi sau 3 ne da kuma facewa. Mu gane akwai bambanci tsakanin alwalar da bata biyo bayan bacci ba da kuma alwalar da ta biyo bayan bacci. Waɗansu malaman suka ce baccin ma sai na dare banda baccin rana, domin bacci ma iri-iri ne. Da haka annabi ce in ɗayan ku yayi bacci ya tashi kuma zai yi alwala, to ya tabbatar a wannan alwalar da zai yi ya shaƙi ruwa sau 3 a hancinsa ya face. Me hikima? Yace fa inna shaytana, domin shaytan
yabitu ala khayshumihi yana kwana ne a jikin fatar hancin ɗayan ku da zarar ka kwanta bacci sai shedan ya zo ya makalkale a fatar hancinka in ka tashi ka zo wajen alwala ka shaki ruwa ka face sau 3 to sai ka fitar da shi an gane ko sai ka fitar da shi to kalmar yabitu kaga yana nufin daga albaituta baituta shine kwana shiga dare da wayar gari to kaga wannan ya nuna kenan baccin na dare ake nufi domin baccin rana ba a kiransa da suna ne kwana ba a kiransa da suna bayat ko yabit da haka albayatu ko albaitutatu ko yabitu shine dare zuwa wayar gari da haka shi yasa wasu malamai suka ce in an kalli wannan lafazin baccin ma iya na dare ake nufi banda baccin rana an gane ko waɗansu malaman suka ce a'a wannan bi itibarul galibi ne mafi yawan mutane da daddare suke bacci ba sa baccin rana to amma inda za a samu wani yayi baccin ranan shi ma ya tashi zai alwala to shi ma yayi wannan domin da yin bacci da rana da yin bacci da daddare wanne aka fi sani baccin dare waja'alna nawmakum subatan waja'alna al-layla libasa wallazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira da haka mutane sun fi yin baccin rana shi yasa annabi ya amfani da kalmar baccin dare kai shi yasa annabi ya amfani da kalmar kwana saboda baccin dare shi yafi yawa a cikin mutane amma malamai suka ce babu laifi ko a baccin rana ne in mutum bacci ya tashi zai alwala to ya shaƙa ruwa ya face sau 3 saboda ya kori shedan ya fitar da shedan daga hancinsa da ya kwana masa akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 59 shine kitabu bad'il khalqi babi na 11 babu sifati iblis wa junudihi babin da yake magana akan sifar iblis da kuma yan rindinarsa babu ke biye wannan babu wujubu ghasli rijlaini bi kamalihima babin da yake bayani akan wajabcin wanke kafafuwa guda biyu a yayin alwala da kamalar yadda ake wankewa ko a kammale hadisi mai lamba ta 139 hadisu abdullahi ibn amr hadisin abdullahi dan amr dan as qala radiyallahu anhu ma Allah ya kara musu yadda qala yace takhallafa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi safaratin safarnaha manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga cikin mu ya tafi wani waje da bamu ganshi ba a cikin wata tafiya da muka yi tare da shi muka dade bamu ganshi ba ya sulale jikinsa ya tafi dan wata bukatarsa mana manzo Allah ya fita yaje ya kewaya ya fita yaje ya biya bukata da haka ana cikin tafiya ya bar ayari ya fita ya tafi yace fa adarakana can kuma sai ya zo ya riske mu ya cin mana wa qad arhaqana as-salatu a lokacin sallah ta riske mu wa nahnu natawaddau da manzo Allah ya zo sai ya tarar da mu muna alwala faj'alna namsahu ala arjulina sai ga muna shashafa kafafuwanmu a madadin mu wanke fanada bi a'la sautihi sai ya daga muryarsa sama yayi kira yace wailul lil aqabin nari azaba ta tabbata ga daga-dagan da aka shafe su a yayin alwala ba a wanke su ba ma'ana yin alwala da shafa kafa wannan laifi ne ba daidai bane ba duk mai alwalar da ya shafi kafa a madadin ya wanke ta to a ranar lahira wuta ce za ta ci kafarsa da haka dole idan zaka wanke kafa a yayin alwala ko in zaka yi alwala to kafa ka tabbatar wanke ta za a yi ba shafar ta ba in kaga ana shafar kafa sai dai inda takalmi ko da safa ko da huffi amma in dai tantagariyar kafa ce to ba magana shafa sai dai me wankewa to sannan ita kafa tana da matsaltsalinta sabanin sauran gabbai tafi sauran gabbai wahalar wankewa zaka ga duk inda kake wankewa a wajen alwala baka shan wuya amma da ka zo kafafa wani lokaci tsayuwa ma sai ta gagare ka wani sai ya samu waje ya zauna yake iya kama kafa sai ya wanke kila saboda yana da kiba ko makamancin haka to sannan kuma wani lokaci zaka samu kafa akwai kaushi wani fasansa ka zuba kwabbai 5 ga kaushi ga kaza karkashin kafar akwai kwane-kwane gefen kafar can agara akwai naɗe-naɗe to sai an tsaya an natsu da kyau an wanke kafa in mutum baya natsuwa wajen wanke kafa a yayin alwala to ya sani yana yin laifi ba karami ba malamai suka ce yana daga cikin kaba'iruz zunub manya-manyan zunubai sakaci da wanke kafa a yayin alwala me yasa suka ce yana daga cikin manya-manyan zunubai saboda Allah ya yi alkawarin wuta ga duk wanda yake wasa da wannan wajen Allah kuma baya alkawarin kona bawa akan karamin zunubi sai in babban zunubi ne wanda mun sha faɗa wannan
na daga cikin hanyoyin da ake gane zunubi babba ne ubangiji ya ce ko annabi ya ce duk wanda yake kaza wuta zai shiga, domin Allah baya sa mutane wuta bisa ga kankanin laifi saboda rahamarsa. in kaga Allah ya sa mutum a wuta to laifin da ya masa ba karami bane. rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. to da haka manzo Allah ya ce wailul lil aqabi min nar. akwai wadanda har yanzu ba sa wanke kafa sai dai su shafe ta a wajen alwala ko to su sani wannan kuskure ne kwarai da gaske. kuma in kaga ana yi ka tabbatar da cewa me yin wannan sabawa Allah da ma'aiki yake yi, abin da yake ba daidai bane ba. Qur'ani caye a wanke kafa, in ku an ce a shafi kafa to sai dai in a halin safa ko halin huffi ko halin takalmi, wanda kuma wannan babi ne mai zaman kansa wanda insha Allah a nan gaba a cikin karatu za mu tar da shi. babin shafar kafa ga wanda ya sa huffi ko sa safa ko wanda ya sa takalmi. wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi cikin kitab na 4 shine kitabul wudu, babi na 29 shine babu ghaslul aqabi. babun ghaslul aqabi ko babu ghaslil aqab, babin da yake mai akan wanke diga-digai, jam'i ne na aqib. aqibu shay bi ma'ana akhiruhu, karshen mutum ta ƙasa shine mai kafarsa, to da shi yasa ake kiran kafa da aqib, jam'in ta shine aqab, karshe ko diga-digai kamar yadda muke faɗa da Hausa. wannan shine karshen wannan kitab na kitabut tahara da kuma babubukan da suka zo. karshen babi na babu wujuba ghasl rijlaini bi kamalihima ko yawa to ana nuna mun lokaci yayi zamu tsaya nan sai Allah ya kai mu sai mu tashi sabon babi babu babu idalatul ghurra wat tahjil fil wudu'i. haka ne abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya hada mu alada, abinda muka yi kuskure Allah ya kai mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. da farko ana sanar da uwa cewa yau ne asabar din karshen wata wacce aka saba karɓar taimako dan zuba mai a inji da kuma kula da ɗawainiyarsa don gudanar da wannan karatu da kuma dai sauran salloli da ake yi a wannan masallaci da shi wannan injin. da fata Allah ya bada ikon taimakawa. da haka yin agaji za su kewaya kafin mu karasa amsa tambayoyi. mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum malam, idan ana sallar gawa su mamun me za su ke karantawa? abinda liman din yake karantawa shi za su karanta. tambayar ka ta nuna cewa ka san me liman yake karanta, to in haka ne abinda liman yake karantawa shi ma mu za su karanta, babu bambanci. amma da ca kai in ana sallar gawa me ake karantawa, to wannan ya nuna baka san asalin me ake karantawa ba. amma in dai ka san abinda liman yake karantawa to shi ne dai abinda su ma mu za su karanta, babu bambanci. mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya kan haka. malam, ni ne na yi noman damuna, na noma gero, dawa da masara. shin malam adadi nawa ya kamata na fitarwa da zakka? idan abin da ka noma na hatsi ya kai kwano 260, kwano irin namu dai na nan jihar Kano, babban kwanon shan ruwa 260 ne ko da ɗan ɗoriya kaɗan namanta, shi ake fitarwa da zakka. kuma in noman damuna ne za ka kasa ne 10 ka fitar da 1, kaga kwano 260 ka kasa ta 10 sai ka fitar da 1. amma in noman rani ne sai ka kasa 10 ka fitar da 1 ma ka sake kasa shi 4 ka fitar da 1, 3 sai ka hada da sauran duka naka ne. saboda noman damuna ba ta da wahala sosai in an hada da noman rani, shi yasa shari'a a noman rani ta a karɓi zakka kaɗan, amma a noman damuna kuma sai ta sa a karɓa sama da yadda za a karɓa akan noman rani. to sannan sai ce shin malam, idan ɗaya daga ciki bai kai nisabi ba, malam zan iya hada dawar da geron da masarar in fitar musu? za ka iya, ai din naka ne, duk kai ka noma kuma duk ane musu zakka. mu ɗauka gero ka samu kwano 50, dawa ka samu kwano 100, masara ka samu kwano 200, duk za ka haɗa kai musu zakka. in ka ware kowanne shi kaɗai ba zai kai zakka ba, amma duka mallakarka ne kuma duka abin zakka ne, duka haɗa su za ka sai kai musu zakka.
kamar kai ne kana da kuɗaɗe waɗansu a kwari wasu a singa wasu a kaza ka karkasa business duk kuɗinka ne lokacin zakka ya duka zaka haɗa ka fitar musu da zakka ina fata an fahimci wannan ba ka cewa to ai wannan kuɗin siminti ake siyarwa wancan kuma fula ake siyarwa amma da duk sunan su kuɗinka kuma duk naka ne yanzu inda wuta za ta ci wancan din za a ce ba naka wani kai dai za a zo a yi wajaje da haka duka kuma tun da daman ba simintin za a yi wa zakar ba ko fulawar kuɗin za a yi wa da haka za a yi musu za baki ɗaya sannan ya ce wai malam wake ma yana da zakka wake ma yana da zakka duk abin da ake ci ake aunawa ake ajewa to ana masa zakka amma duk abin da ake ci ba a aunawa ba a ajewa to ba a yi masa zakka ko duk abin da ake ci ake aunawa amma baya ajiyuwa shi ma ba a yi masa zakka amma wanda ya cika wancan sharaɗi ukun da na faɗa ya zama ana cinsa ya zama ana auna shi ya zama yana ajiyuwa to wannan zakka ta kama shi to kaga da wannan zaka ga dankali rogo abin nan doya duk waɗannan ba a yi masa zakka rogo sai dai in an busar da shi ya zama mai garin rogo sai dai in ya zama alabo to wannan shine za a yi ka an gane ko amma rogon shi a karan kansa babu zakka a cikinsa saboda rogo ko da ana ci ba a auna shi a matsayinsa na rogo kuma baya ajiyuwa sai dai an yi mai an busar da shi to haka nan kayan miya irin su tumatir tattasai da sauransu lokacin da suke ɗanye ko ana auna su ana ci ba a musu zakka saboda ba a ajiyewa amma lokacin da ka busar ka ajiye shi ya zama mai to a nan ne malamai suka ce akwai zakka haka nan abin nan man gyaɗa ana auna shi ana ci ana aje shi amma malamai suka ce babu zakka a cikinsa amma ita gyaɗar fa ita gyaɗar kuma akwai zakka a cikinta to waɗannan dai da ire-iren su idan mutum yana da su ko yana mu'amala da su sai ya rinka tambayar malamai me ake wa zakka me ba a yi wa zakka to haka na a bangaren dabbobi za mu ga cewa dabbobi akwai wanda ake musu zakka akwai wanda ba a yi musu zakka kamar tattabaru tsuntsaye ba a yi musu zakka kamar kaji ba a yi musu zakka na gidan gona ko na hausa amma shanu awaki tumaki raƙuma waɗannan duk ana yi musu zakka to wannan shi ne na'am kamar gero da dawa a ƙauyuka wani lokaci suna da tsarin dami na aka yi dami goma ya ce aka yi dami ya ce dami to abin da yake akwai shine a bincika a tabbatar yana cewa a ƙauyuka wani lokaci dami su suke lissafi ba kwano ba to abin da yake akwai shine a tabbatar da cewa damin adadin da suke warewa din ya kai adadin da zakat ta wajaba a kansa misali in an ce duk dami goma dami za a fitar da dami ɗaya to dami goma in an sussuke shi ko an cashe shi ko an buge shi shin yana kai adadin kwano 260 yana kaiwa ba ya kaiwa kaga bai kai ba ɗaya kenan sannan na biyu shi dami ɗayan da aka fitar kaga asalin ma abin da aka ce a fitar aibi zakka ba ta kai ba da haka abin da ya kamata a yi shine su mutanen ƙauye tun da su abin da yasa ba sa saurin sussuke hatsin su ne su saboda shi wata hikima ta ubangiji kaga hatsi da kake gani idan ka bare in ka fitar da shi daga jikin in mai totuwa ne kamar masara ka daga jikin totuwar ko kuma dawa ka karkade shi daga jikin wannan zanganniyar tasa to ba zai ajiyu ba sai ka sa masa magani amma in dai yana jikin wannan totuwar to kwari ba sa iya cin sa wannan hikimar ubangiji ce shi wannan natural maganin kwari ne yanzu masara da zaka ajiye ta a totuwar ta za ta shekara 100 kwari ba za su ci ta ba saboda totuwar ba za ta bari su ci ba gaba da ka bambare ta to sai ka zuba mata magani in ba haka ba kwari sai su biyo su cinye to su mutanen ƙauye da yake ba sa son ba siyarwa suke ba galibi noman su ci suke yi to irin wannan sukan aje shi a jikin zanganniyarsa ko a jikin totuwarsa sai in za a ci sai a fito a sussuka a bambare ai kaza sai a je a sarrafa to wannan yasa suke yin wannan dabara ko wasu malaman su suke ce musu kawai in kun cire dami 10 dami 1 wanda kuma wannan gaskiya rajaman bilgaibi ne kamata yayi a tsaya dakiki abu abin bisa ga ka'ida su gano dami nawa ne yake kai adadin kwano 260 idan dami 100 ne ma to kaga sai wanda yake da dami 100 sannan dami 100 nan da yake kwano 260 nawa za a kasa ya bada 1/10
an gane ko mana in an gano dami 100 shike kwano 100 a shike kwano 260 to kaga dami 100 za a kasa ta 10 ya zama dami nawa kenan 10 wannan misali na faɗa fa ba ina nufin hakan bane amma a madadin kawai a bar mutanen karkara suna yin abu da ka suna canki faɗi wannan kuskure ne kawai ka ce musu duk dami 10 dami 1 to ai dami 10 bai kai zakka ba to kaga wanda dami 10 kada yake da shi asali ma babu zakka a kansa kuma ka kwace masa dami 1 ta mece ce asali shi zakkar bata haushi ba domin da a ce zakkar dami 100 ne sai kake da dami 99 ba saura dami 1 ba zakka ta fada a kanka sai in kai kaga dama ne kai amma Allah in ya ce adadi kaza ne to in adadin nan fa bai kai ba da kai ake magana ba yanzu da za a ce zakka nisabin kuɗi yana farawa 1000 sai ya zama kai kana da naira 999 saura kwabo ɗaya ko naira ɗaya ta zama 1000 to kai zakka ta faɗa a kanka in kwa kayi to wannan kayi ne a matsayin nafila amma ba wajibi bace a kanka kuma Allah zai baka lada na wannan bajintar da kai amma mu fahimci wannan kwarai da gaske da haka duk abin da shari'a ta faɗi ka'idarsa ba a shaci faɗi dole ka'idar ake saboda shi Allah in ya sa adadi sai an masa adadin sannan ya yadda an yi in kai ƙasa da haka ba kai ba in kuma ka zarta haka nan ma kuma baya san alakoro ina fatan mun fahimci wannan to wannan shine abin da ya zama wajibi malamanmu da suke shiga ƙauyuka da kuma malaman da suke zaune a ƙauyukan suke mu'amala da manoma su yi ƙoƙari a samu wata rana da za a tara dammai a buge su a auna su a gano dami nawa yayi kwano 250 ko 260 to sai a sanya ya zama wannan shine kaida sai a dora fatawa akan haka duk dami kaza shi yake kwano 200 da kaza wanda yake kaiwa zakka kuma duk a kwano kaza ko adadin zakkar dami kaza to za a fitar da kaza in noman rani ne in noman damuna ne wannan shine abin da ya kamata Allah ya samu dace wannan shine karshen tambayoyin mu sai Allah ya kai mu mako mai zuwa gobe in Allah ya da zamu koma karatun mu na gwammaja na tafsiri gwammaja yan majalisu masallacin Ihya Sunna subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik